A cikin kowa da akwai shi, sannan baya tsufa, baya jin rarrashi, baya neman kofa. Zai shiga baka tare shi, dan ba shi da wata siffa. Idanu ba su ganin shi, balle kai mai ihsani. So kenan sanadin labarina, so kenan sanadin labarina. Yes. Daddy, Sumayya ta samu lafiya. Ba zai yiwu ba wallahi. Ba zai yiwu ba. Yayi kuma me yake faruwa ne? A ce yanzu Sumayya ta dawo. A ce sai a gari nake ji duk mutanen gari sai sun ji. Kafin ni na ji. Iyayen Sumayya sun baka Sumayya. Yanzu abin da ya rage sai dai a yi shirin ɗaura aure. Yes! Banda abin kama ni da za ka yadda, da ba sai ka turo min sunan ba, ni a zo a nemi auren Sumayyar a guri na. A ce a rasa inda za a zo a yi tambaya sai a gidan kurkuku. To me a ciki? Babban aminin ka kuma uban gidanka yana gidan nan, kai ma kuma ka taba zama gidan nan. Wallahi ka yi tsararo. Matsawar kana son Sumayya da aure, ya zama wajibi sai ka durƙusa a gabana ka yi ma aure biyayya. No! I can't do that. Allah ka raba mu da neman alfarma a wajen ƙananan mutane. Sorry shugaba. Never! Ba za yiwu ba! Wallahi al'azimu duk duniya duk wanda zai wulakanta Sumayya ko ya aibanta ta na rantse da Allah kowa ya zarraba da shi. Ni a wajena da Sumayya ta amsa sunanka a matsayin uba, gwara a kira ta da shegiya. Kafin rayuwata babu abin da nake iyaka addu'ar Allah ya damun da mahaifina an gan shi da ido kafin na bar duniya. Umma kuma gashi ya dawo amma kin ki an san sa. Kar ki ƙara yi min maganar mahaifinki, kin ji ko? Kin mance lokacin da kika wofantar da iyayenki saboda ni, kika tsallake su kika ɗauko kunshin kayanki kika taho muka je muka ɗaura aure. Tunda shi ɗan halal ne, kaga halal plus haram kaga is equal to zai baka halal. Ezek! Wutul kalam. Useless. Kai, ka riga kula da motsin wannan gaya. Kwakwalwarsa akwai datti. Ya ki ya bari in mallaki Sumayya, talakan banza, talakan wofi, mai amfanin san bai masa haka ba. Ni ma mutum ne kamar wannan talaka. Kuma idan na faɗi na mutu za a je a binne ni da dukiyata ne. Farin kyalle za a sa a lullube ni a ciki kamar yadda za a lullube Mallam Rabi. Ka fita daga nan gurin na gaya maka. Baki muka yi? Bakuwa daga gidan Sunna. Bakuwa daga gidan Fatiha. Bakuwa daga tsarkakakken gida. Gidan da babu gurɓatacce, babu mai dauɗa. Please pray, please. Ki dakata da Allah. Lokaci yadda za mu da duk wata gasa a kai. Dan ke din mallaki na ci, ko ana so ko ba a so. Hey you. Get out. Ba zan fita ba na ce ba zan fita ba. Ba wani mahaluki da ya isa ya sa in fita. Kaga dan kyallen nan ko mafalle kaga sun daura bandagar su dan kyalle. To ranar bazawa ce. Janne kafa. Ni gaba, ina ne gabas? Ina. Yi bismillah. Ai ba zan bismillah ba. Labarina.